wonde ranar haihuwar manzon Allah ikinaini mai murna zuwar yawmul itnaini yawmul itnaini yawmul itnaini ibtida'i sunan rabbu nake sawa a yar kasidar nan da nake guri yowa na kira Allahu dukannin da cewa yabai kuman waƙar yawmul itnaini marhaban da zuwar yawmul itnaini tatinan garan zuwar saidil kauni Sallama na bashin amurki yari yoni tani shugaban waliyan Allah mai zanzini yayi gadan annabi yari yari shugabati kan mai yawmul itnaini marhaban da zuwar yawmul itnaini tatinan garan zuwar saidil kauni ya sayyadi baka kikari ga dar shaytanu ya jinjina barhama ta shimke war hannu shehu in ya tsaka daga tutar addinu shehu tantana mana dadi yawmul itnaini Gaisuwa ta gun shehun sabon birni yana shekana Adam gobe dare yana wata hala shehu ya mika ni ga mai zangun shehi sani kun yi min komai kuma mai zance wani marhaban da zuwar yawmul itnaini tatinan garan zuwar saidil kauni kare tijiri zai hudo ya ji imana ta wata mukar hango imana ta wakar an zibido ashe alfijiri na musamman ne zai hudo na kullo ranar yawmul itnaini Litinin ba ta wayewa sai na ji ina murna ina ji ina murna ga faranar zuwar annabi maulana ai babu bakin rai a cikin wannan lana ta ji albarkar zuwar saidil kauni marhaban da zuwar yawmul itnaini ta ji nan garan zuwar saidil kauni sayyida amina ita ce ke labari ita ga al'ajabi ranar tari tari kuma an ji zan ji kan nau'i nau'in
kwari kai babu rana tamkar yawmul idaini na ranar tabiti birnin sa wata sun keke ji kisara sun ce wani luce sai duk kuma ka sun mutu yau mulki inai ne ga annabawan Allah duk sun dawo har da manzani murnar samun mai kyau mala'iku duk sun sassauka suna ta yawo suna ta lalilale ya sai dalilauni marhaban da zuwan yawmul isnaini datinan daren zuwar saidil kauni gara na dukan duniya tai haske shugaba na kawai ake taiwa tashi ake yi wata ke hadu Allah sunan narke asa an badar ku mai sai sai kuni sai dil kuni bisaratu wannan rana sai da tanzo har da Asiya mai rigan Musa ta zo a wani kauli Hawwa da Maryamu duk sun zo a wagara na har matan gurbin lini marhaban da zuwar yawmul isnaidi datinan daren zuwar saidil kauni ta hannu mai ita yin murna don ku har abu labin sai da nuna murna duk da bayan ranar ya koma ihana ga annabi ya ga amfanin rai inai ne tun da ranar taiwa abu labin rana ai mai rana tun da rajar mai ita din da yawa murna annin wadu ya kamata mu girmama duk wannan rana girmama ranar tun da rajar mai ita saidul kauni marhaban da zuwar yawmul isnaidi datinan daren zuwar saidul kauni an ka tambayi annabi mun ga kana azumi a cikin wannan rana sadidami ya rasulullah ya bada amsa mai dadi a cikin kaini ya ce a domin ranar ce aka haife ni ya rasulullah ko dan haka dole a girmama yawmul idaini yawmul idaini ka samu girma daga bun sai da kauni sai da kauni girmama ta yana daga tsarin aidi girmama ta da saumu a dan sai da kauni sai da kauni marhaban da zuwar yawmul isnaidi datinan daren zuwar saidil kauni سلم يا نور الأرمين أحمر
mahmudi kare da sabuni oi sahibi mahmuta elini basu ba ko mu biya su ba mata guni basu liyan uwa ko digu masuni kore ko mutu asinde kan din ko ni sai take ta sasa ta fara wani wani ala bani da annabi baje shi ba so kuni na dake annabi wanda yazo ran itnaini yawmul itnaini allah ka ba mu albarakar yawmul itnaini يوم الاثنين يوم الاثنين